Assalamu alaikum masu kallon mu, ga duk wanda yake buƙatan ya kalli wannan bidiyo gabaki ɗayansa, to muna ɗora shi ne a TikTok amma gaskiya half ne ba full ba ne ba, sai ka shiga YouTube za ka ga gabaki ɗayan bidiyon nan kamar yadda muke yin shi a nan, za ka gan shi full a YouTube, shi ne kuma YouTube ɗin MJ Matambayi Hausa TV idan kana buƙatar ka kalla. Muna tare da malam har kullum dai, ga duk wanda kuma yake buƙatan tambaya idan ya yi mafarki mummuna ko kuma yana tunanin dai ga shi mafarkin ya shiga wani ɓangare haka, to yana buƙatan tambaya ya samu amsa kenan, sai zai iya magana, akwai lambar waya muna ɗorawa a YouTube, insha Allah sai ka yi magana sai a haɗa ka da malam, duk abin da kake buƙata za ka ji labarin shi insha Allah. Muna godiya masu kallon mu. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Yawwa mun zo da tambaya yanzu malam. Kamar wace iri fa? Wani bawan Allah ne nan ma shi amma sunan shi Bashir, ya ce to shi gaskiya yana yawan yin mafarki, ya yi mafarkin ba yana yin yawan yin shi ba, ya yi mafarkin ya je jeji ga shi yana kuma itatuwa na sayarwa, ya ce to yana so ya ji fassarar wannan mafarki, ina ya dosa. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Minasiya mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare muna maimaci ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Tambayar da aka yi game da wani mai tambaya da ya ce ya yi tambaya cewa ya yi mafarkin yana itace a cikin jeji ko? Na'am haka yake. Dan ina ganin ma fassara mafarkin itace mun ɗora shi a cikin shafinmu na YouTube fassara mafarki TV. Watan kahin ne wannan dole na yi sharhi akan su itatuwa. Watan ko da yaushe idan kana nazari akan mafarki dole za ka san ɗabi'u, al'adu, addinai, shekarun mutane masu tambaya, suna da aure ba su da aure, dole ka san shin su jinin mulki ne ko jinin malanta, ko ma'ana kowane family da ɓangaren su ai. Wannan haka ko 'yan kasuwa ne da sauransu. Sannan idan ka lura shi jeji kamar gurare da itatuwa suke da yawa, akwai iska da ake shaƙa, ɗan adam yake shaƙa da ake kiranta oxygen da turanci. Wannan iska ɗin in muka duba littafin da ake kira Ajaibul Makhluqati wa Gara'ibul Mawjudati, an kawo bayani akan iskoki da mutane ɗan adam suke shaƙa, in suka shaƙa ta ida aiki sai ka ga shi ma kuma ice ya yi amfani da ita, in ya gama tasarrufi da ita kuma ya jeho mana mu yi amfani da ita. To jeji shi ya fi tara irin wannan iska da ake kira oxygen. Shi yasa su malamai da suka yi nisa a wannan fannin suka ce to shi mafarkin jeji, watan idan mutum ya gan shi ga shi a jeji amma jejin ba busasshe ba, jeji da yake yana da inuwa, ma'ana watan itatuwan da yake wannan wurin akwai ganye, akwai inuwa, koren guri, to gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sai shi yin itace idan ya zamanto itacen da kake yi irin ɗan ɓallota ne, ma'ana ka je ka saro ice busasshe iya shi kake buƙata ka jeho da shi ya faɗo ka zo ka ɗaura shi, ka ɗaura a ka ka tafi. To wannan kuma sukan ɗauko ƙissar watan kaman da ta zo a cikin Alƙur'ani ta wannan bawan Allah Abi Lahabin da matarsa, sukan ɗauko wannan ƙissa da ta zo a cikin Suratul Haɗabi suke ba da fassarar mafarki akan ta cewa lallai duk wanda ya ga yana yo itace yana ɗaurowa a ka yana tahowa to mai yiwuwa zai zama munafuki. Allah ya sawwaƙe, ba a son mafarkin itace, amma in zuwa kai ka gan ka jeji kuma icen ba wai ƙirare ba ne, itace ne manya-manya wanda za a iya yin tumba ga masu yin soro, ko za a iya yin kaman tumba na irin wanda ake aikin gini da shi, ko za a yi falankai da su na katakai da sauransu. To wannan kuma gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne, don wannan kaɗan kawai harkar neman kuɗi ne. Amma shi wancan na itacen da ake yi wa ɗan kaɗan a ɗauro a ka a taho, sai daidai da matar Abi Lahabin abin da take ta ɗauro itace a ka ta zo ta yi abin da ta yi, tana yi ma Annabi alaihi salatu wassalam zambo a cikin waƙe-waƙenta da sauransu. Wannan kuma sai ake ɗauka duk wanda ya ga yana yin wannan aka kwaikwayi wannan abin da ta yi ɗin, kamar misalin
watan mai yiwuwa munafunci ne ko Allah ya sauwaƙe ɓoye kafirci a bayyanar da musulunci. Kamar wanda ya mutu a cikin ruwa ne, ka ga tunda Fir'auna ya mutu a ruwa sai ake jin tsoron kada ya ridda ya fita musulunci sannan ya mutu. Don haka wannan a taƙaice dai mafarkinsa in ya zamanto itacen ba ƙanana yake yi ba, kirare kenan, don duk wanda nake magana da su akwai wanda ba sa jin Hausa, ba Hausawa ba ne amma kuma suna bibiyar tashar mu. In ba muna sharhi muna bayani akan aka ce kirare, itatuwa wanda ba su da kauri. Yawwa ba su da kauri. Amma masu kauri wanda za su yi tumba ko za su yi falankai na katako da sauransu, wannan kuma gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma idan mutum ya ga iccen da yake sara ɗin ɗanye ne, ka san akwai icce ɗanye, mutum ya ga ya sa watan kamar injin yankan katako yana ta yanke itace, to wannan fa watan ba ƙaramin matsala ba ne, ya zamanto kamar misali ga ku nan ku da yawa kuna ta yanke itatuwa. Kamar yanda gab da za a yi yaƙin Maiduguri da wata 5 mutane suka yi ta mafarki suna ganin ga shi nan ana ta sa iccen watan kamar injin yankan katako ana ta yanke itace a Maiduguri. Na fassara musu cewa lallai wannan yaƙi za a yi. Kaɗan daga cikin mutanen da suka san wannan magana akwai Gwani Sale, wanda in mutum ya zauna Maiduguri almajiri ne, in ya zauna in dai ya san London ciki ya san Gwani Sale. Ina ganin ma ya rasu. Wannan shi ma na gaya masa wannan yaƙi za a yi kuma ya tabbata. Saboda haka idan ya zama ana ta sa injin yankan katako ana ta yanke itatuwa ɗanye, wannan gaskiya mai yiwuwa ƙila Allah ya sauwaƙe, da aka ɗau sunan watan bishiya shi ne shajaratu, za a iya ɗaukar dama wajen fassara mafarki ana iya ɗaukar sunan abu farkonsa ko tsakiyarsa ko ƙarshensa sai a fassara mafarki da shi. Daga shajaratu za a iya samun shaja'atu. Daga sunan itace da larabci za a iya samun sadaukantaka, ma'ana mai yiwuwa ƙila sadaukai ne da yawa za a zubar da jininsu. Kun sani Maiduguri da yawa manyan mutane an zubar da jini. Har da ma janar ɗin soja mun sani ritaya ko. Saboda haka a taƙaice sharhi nake akan bayanin mafarkinsa na itace. Saboda haka idan ya yi wannan mafarkin, ka ga shi ya san wane irin kalan mafarki da muka fassara ya kamata ya ɗauka ya yi amfani da shi, shi ne fassara, saboda mun rarraba abun mun yi bayani akan itace da yawa masu ganye masu kore, wannan kawai alkhairi ne a kai tsaye. Musamman amma in ka tadda dai jeji ya bushe ƙayau duka itace ba inda inuwa take, wannan kuma babu kyau. Ba ya da kyau wannan mafarkin kwata-kwata. Allah ya sauwaƙe, mutum zai faɗa cikin wani baƙin talauci. Saboda in ka lura ai shi itace yana yi wa ƙasa inuwa ne. Za ka ji Bahaushe yana cewa wane fa yanzu a babbar inuwa yake, to ka samu mai gida kenan. Haka in ka ganka a wata inuwa shirkekiya, to za ka samu mai gida ba da daɗewa ba. Haka jama'a wannan babi da yake da alaƙa da bishiya gaskiya yana da tsawo, yana da yawa, duba da za ka ga itacen ma suna da kala-kala, wani ma ba za ka iya sanin sunansa ba in ba ka duba kamar su Minjib, Mu'jamul Wasit da Lisanul Arab da sauran littattafai da suke da alaƙa da watan kamar bincike na addini da kuma bincike na boko ba za ka iya gane sunannakin itatuwan ba ko yanayin taste ɗinsu, ɗanɗanonsu, yanayin itatuwan da sauransu. Abu ne da yake da faɗi gaske. Wannan shi ne abin da za mu taƙaita a kai. Allah shi ke da sani. Malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, wannan wanda ya mafarkin wannan itatuwa, to ka ji dai malam ya fassara mafarkinka. To idan ka ji ka san kuma irin wanda ka yi, sai ka fassara wa kanka da kanka. Ubangiji Allah kuma ya kiyaye gaba. Allah kuma ya sa mai alkhairi ka yi. Allah ya sa mai alkhairi ka yi. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan ce na ƙarshe shi ne zan faɗi kamar wasu 'yan maƙala kaɗan. Jama'a, ina da jama'a a duniya gabaki ɗaya, kuma har kullum mutane suna cikin matsaloli na sihiri. Don haka ya kamata a riƙa nuna musu magungunan da muke taimakawa mutane ba don komai ba, don saboda mutane su samu waraka. Dukkan wanda watan ya kai shekara 50, kamar yadda Imam Zannuji yake cewa idza asha minkum 50 haulan, duk wanda ya shekara 50, to gaskiya ko ka taimaka masa ko baka taimaka masa ba, ko ka sayi kayansa ko baka saya ba, kai ka san ya riga ya tsallake ya tafi. Dan ko da kai ko ba kai zai rayu, to amma mutum za a samu aka ce mafi alkhairin ku wanda jama'a suke samu
tagomashi ko sauƙi dalilin rayuwarsa. Mutane bayan an ba su ilimi na fassara mafarki kyauta, don fassara mafarki kyauta muke yi. Don Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas a cikin Qawaidut Tafasil Alam nashi cewa yayi duk wanda yake so ya shuhura ya fasa kora duniya da san shi, kuma in yi mafarki ya fassara ya tabbata, to ya riƙa yi don Allah. Don haka don Allah muke. Wannan kuma babi ne da yake maganar magani da za a yi amfani da shi, sabulun dafa'i da sabulun jalabi. Sabulun dafa'i ma akwai sabulun dafa'i da qul huwa, falaq, nas, akwai sabulun dafa'i da suratul yasin, wanda dukkan suna da matuƙar amfani. Sannan kuma wannan mun sani kaman wannan watan 5 lita ne na ruwa. 5 lita ne na ruwa. Watan wannan shi in ka sha shi karya sihiri yake yi, kambun baki, kambun baka da kuma kaman ture na mayu da sauransu. Sannan muna da kaman maganin basir mai tsiro da maganin basir mara tsiro, wanda yake sa kumburin ciki da wanda yake sa yawan hutu, duka muna da shi. Sannan idan mata suna da matsalar haihuwa, amma in dai da sharaɗin in dai suna al'ada, shi ma akwai abin da muke ba su, in Allah ya yarda zai zama tarihi. Wannan shi ne maƙalar da zan yi. Sannan ina ƙara ba mutanen duniya haƙuri. Wasu suna ƙorafin suna bugo waya ba a samun ɗauka, to abin da ya sa layi na 5, waya ta 3. Wani lokacin da zaka bugo nan muna waya da wannan, lokacin da zan yanke wannan wayan in ɗau wannan kuma na manta. Ba zan rabo biyu ko uku ba. Wannan haka yake. Kuma fatan. To malam muna godiya. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kuma Allah ya ƙara basira. Alhamdulillah.